Da mun karatu cikin korantiyawa ta daya sura daya kuma aya goma na roke ku ɗan uwa saboda sunan Ubangijinmu Yesu Kristi cewa dukanku bakinku ya zama daya kada wata tsaguwa ta shiga tsakaninku sai dai ku hada kai kuna da nufi daya ra'ayinku daya Allah ya sa ku barka da mu ni kristani baba na kuma musulmi ne yana da mata biyu mamma ta krista ce abokiyar zaman ta kuma aguri ce amma duk da haka muna zaune lafiya sai dai kash jama'a sun rabu gungu biyu saboda bambancin addini musulmi a bangare daya krista ma haka